fara jira kowa ya hango nasara sai sun haƙura lallai ɗaya zarce bara shaharar zakara mai hana aibacin makara ga mai nasara baba Buhari ya amsa kira mun san kadara menene kuma zai ci tira tsarin nation komai za a yi ne da mission ana solution don wasu har sun amsa question karshen decision gyara za ya game nation zane revision mai wanke mana duk tension karmi roshin saboda canjin condition wannan nation yau ta samu promotion welcome welcome baba Buhari muna murna yau ka dawo ofis ne sai ka zauna you are leader in general kai ne sanda